ashe bana sai mun kada sai mun yanka majalisar mashi. Abubuwa da za mu PDP ba za mu daudan zarruga ba. Na gode. Doka mun kiɗa na waka ta gida da gida. A wurin siti kwai gero har a gida. Ta san ba ma layin kwadai ga guda. Daga nesa ta jaha to yan mashi a yi wa gida. Ai ɗauki abubuwa da wadan yawa a ta gida. Sa'adar cuban dukkan wani hege karku dago. Shi yace man na bugo amma da ma jigiri na wata aba a shuri shi yace ne ganga mai karfin ke ta gari abubakar ata ai kamar ka ba za a yi ba sai fulani raba mai atina mashi ba wani ba ba mawakin banjo ba ni a waka na ci uban dukkan wani mai kwaba kai da ba jigiri mai ata ai ba na su shaga ba na gode kai shi mu da wake shiri na makora wani ba matan washin shi ne nake ji ko da gani sai man ciwar dukkan wani hege ba shi ruwa wata nesa ta jaha ai bana zamiyo da huwa iyalin kirki ka gaba ba ya renawa da shi za mu yi haduwa. Don ban gane an shirin biki kowa a kai da kawa. Sai mun tura kara na kai tsariya ne. Sai bulahi na ba ma shi mai ati ne ba wani ba. Kai aminin babba ne ko da wasu ma ba su so ba. Yace sai mun ci uwar ba zaki zan yi ba. Sakon abu a taɗan tsamiya ne na bugo. Wa rago yaushe za ka ban mota ko kyautar da da uwa to a gaida na don aka tsoron haida kuwa to a gaida ma jigiri ogana ba wani ba dodon yan waja bana ma shi da dutse ba mu mugu mai ba ta gida ma jigiri a fejifin muwa majalisa ta jihar washi abuwa da anebi kai ta na kwashe mi abuwa da gida da gida ashe bana sai mun kada sai mun yanka majalisar mashi abuwa da za mu PDP ba za mu daudan zarruga ba kori bera mai watarwa ashe bana sai mun kada sai mun yanka majalisar mashi abubuwa da za mu PDP ba za mu daudan zarruga ba ni abubuwa da gida kariya ne kai mun canza tabbas wannan haka ashe bana sai mun kada sai mun yanka majalisar mashi abubuwa da za mu PDP ba za mu daudan zarruga ba wahidin buwayen mulki Allah ubangiji sarkin mu daya ni abubuwa da gida da gida kama mana inna wakar nan ta zama tuta a wurin mu daya mu kore bera mai batarwa ubangijin komai Allah kare mu karmi yau sharri ga diya a gida da gida ga wakar abubuwa da Allah ka sami wadace har a gida ni abubuwa da gida da gida na gode ashe bana sai mun kada sai mun yanka majalisar mashi abubuwa da za mu PDP ba za mu daudan zarruga Allah kalin ka salati mu dan amina manzo namu daya ni abubuwa da gida da gida ka ji hasken haske domin shi ne aka yi komai na duniya mu kore bera mai batarwa da Ali da sahabbai sai na saka su baitin ba na gajiya PDP zami a gida da gida to Allah ka sa ni ka sa yan mashi banda za mu yi canjin tafiya ni abubuwa da gida da gida mu kori bera mai watarwa ashe bana sai mun kada sai mun yanka majalisar mashi abubuwa da za mu PDP ba za mu daudan zarruga ba a kori bera mai watarwa bana ba za mu yi mai gurbi ba ni abubuwa da gida da gida domin mun amince mun san komai koma da ban tonewa mu kore bera mai batarwa duk siya ta gero kunu yake koko mu daka shi mai ogun ba
zami a gida da gida. Ƙura'an bana abubuwa da za mu yi don PDP ke raye gida. Ni abubuwa da gida da ƙarya ne, gida. kai mun canza tabbas wannan haka. Ashe bana sai mun kada sai mun yanka majalisar mashi. Abubuwa da zami PDP ba za mu ɗaukan zarruga ba. Sallama salamu alaikum yan washe duka dangi na mu gida. Ni abubuwa da gida da gida. Sai bulla yana ba mai atine na washe a kuma ya zance su da. Mu kori bera mai ɓatarwa. Kuta abu a ta a ya dau nauyin wakar dukkan mu da sanda. PDP zami a gida da gida. Sanda ta katin zaɓe mai tuban APC dan kar ta shigo. Ni abubuwa da gida da gida. Na gode. Ashe bana sai mun kada sai mun yanka majalisar mashi. Abubuwa da zami PDP ba za mu ɗaukan zarruga ba. Mu gane layin kirki kuma gane layi na masu rawar jimina. Ni abubuwa da gida da gida. Ni sai bugata na Allah ne koda ana mun kallo na zana. Mu kori bera mai ɓatarwa. Shi o ba shi da kowa dan iyarai na manya bai jin magana. PDP zami a gida da gida. To bana sai mun kada ka da izini na Allah dan babu yi. Ni abubuwa da gida da gida. Mu kori bera mai watarwa. Ashe bana sai mun kada sai mun yanka majalisar mashi. Abubuwa da zami PDP ba za mu ɗaukan zarruga ba. Ku ce ma wancan yayi barna babu mu babu shi zami haduwa. Ni abubuwa da gida da gida. Na san da mai ciwon ciki ai dole ne ka ga yana ta jikon kanwa. Mu kori bera mai haka ne. ɓatarwa. To banda PDP insha Allahu ita ce za ta yi hawa. PDP zami a gida da gida. Wallahi yan mashi ba za mu bari mu kyale bera zan tabbas wannan kai. Ni abubuwa da gida da gida. Mu kori bera mai watarwa. Ashe bana sai mun kada sai mun yanka majalisar mashi. Abubuwa da zami PDP ba za mu Haka ne ɗaukan zarruga ba. sai billahi raba mai atine dan washi ne nake take. Ni abubuwa da gida da gida. Allah shi ne ya daga ni ne kwari ta makar iccen warke. Mu kori bera mai ɓatarwa. Ni ne dan amanar ma jigiri ko ruwa da iska ba sake. PDP zami a gida da gida. Wallahi akan PDP sai dai ai kurmus iccen kewa. Ni abubuwa da gida da gida. Gode Ashe madalla. bana sai mun kada sai mun yanka majalisar mashi. Abubuwa da zami PDP ba za mu Na ɗaukan gode. zarruga ba. Abubuwa da zaki ne dan kayi mun gani mun shaide ka kuma. Ni abubuwa da gida da gida. Kayi shugaban walfaya ma'aikatan ka sun malam bari girma. Mu kori bera mai ɓatarwa. Zuciya a ta aka fara ce nawa baka cutar kuma al'umma. PDP zami a gida da gida. Ku kyale ko sai duk tashi na banza ne bai kai alkakewa. Ni abubuwa da gida da gida. Mu kori bera mai batarwa. Ashe bana sai mun kada sai mun yanka majalisar mashi. Abubuwa da zami PDP ba za mu ɗaukan zarruga ba. Zabin layi na biyu mai atine na washe ba kwaki ku gane ba. Ni abubuwa da gida da gida. Abubakar ata ya dau nau'in wakar da ba yau ko ne ba. Mu kori bera mai ɓatarwa. Dan zame ka ji amanar uwa jinkiri da gobe saba ba. PDP zami a gida da gida. To na ma sarkin yaƙi kun makamanda don baka zauna ba. Ni abubuwa da gida da gida. Gode. Ashe bana sai mun kada sai mun yanka majalisar mashi. Abubuwa da zami PDP ba za mu ɗaukan zarruga ba. A kai da dodon yan waja mai gidan mu dan jigo ne babba. Ni abubuwa da gida da gida. Salisu ya zo a digiri in ga aka sai buwa na zauna ba. Mu kori bera mai ɓatarwa. Dan ka rike mu amana kuma ka hana mu ma mu yi riƙon gaba. PDP zami a gida da gida. Mu yan amana ne domin ma shi dutse ba wani ma. Ƙarya ne. Ni abubuwa da gida da gida mu. Kai mu canza tabbas wannan haka. Ashe bana sai mun kada sai mun yanka majalisar mashi. Abubuwa da zami PDP ba za mu ɗaukan zarruga ba. Abubuwa da za mu yi alƙur'an ba za mu ɗau kotun hakawa. Ni abubuwa da gida da gida. Abubakar ata ya ce na faɗa dan ba zai ƙarawa. Mu kori bera mai ɓatarwa. Ya ce in bugo ganga daga jin ta ka gaba gangar raini ba. PDP zami a gida da gida. A gaida na wata domin ne da kai amana ce ta zauna. Ni abubuwa da gida da gida mu. Na gode. Na gode. Ashe bana sai mun kada sai mun yanka
majalisar mashi. Abuja za mu PDP ba za mu ɗauɗan zarruga ba. A gaida Yakubu Lado gwamnan Katsinawa insha Allah. Ni Abuja gida da gida. Bana dai sai Lado dan APC ta sa muna ta yin kwalla. Mu kori bera mai batarwa. Bana dai sai Lado dan kowa ya shirya kuma zai kalla. PDP za mu a gida da gida. Da izinin Allah sai dan marke dan bana layin lewa ne. Ni Abuja gida da gida. Mu kori bera mai batarwa. ashe bana sai mun kada sai mun yanka majalisar mashi. Abuja za mu PDP ba za mu ɗauɗan zarruga ba. Da razan batun sanata ai rantsuwa muke ta jira kuma muma. Ni Abuja gida da gida. Domin Ahmad babba kai ta ya kura dangin wani mai gulma. Mu kori bera mai batarwa. Da razan ba wata jayayya dan babba kai ta muke mu uwa. PDP za mu a gida da gida. Ka ci ma kawai Allah ya tayawa yan gwaro. Ni Abuja gida da gida. Mu Kori bera mai batarwa. ashe bana sai mun kada sai mun yanka majalisar mashi. Abuja za mu PDP ba za mu ɗauɗan zarruga ba. Amma shi dutse sai ma jikiri idan wancan shi ya barna. Ni Abuja gida da gida. Gabo da kai za mu haɗe yan mashi dutse ga su kuma su zauna. Mu kori bera mai batarwa. Ka kira mu dabbobi wannan kalmar ta yi zafi na tunana. PDP za mu a gida da gida. Bana dabbobi za su yi aiki za ka gane duk alƙiblar su. Ni Abuja gida da gida. Gode. Ashe bana sai mun kada sai mun yanka majalisar mashi. Abuja za mu PDP ba za mu ɗauɗan zarruga ba. A gaida Yakubu Doka ciyaman fati baya gyale ni. Ni Abuja gida da gida. Mai gida na ne ɗin gurgun ciyaman fati to gani. Mu kori bera mai batarwa. A gaida baye Saminu Sule wakili na ce to PDP jani. za mu a gida da gida. Yan PDP na amana don ba kwa halayen canza. Ni Abuja gida da Ƙarya ne, gida. kai mun canza tabbas wannan kai. Ashe bana sai mun kada sai mun yanka majalisar mashi. Abuja za mu PDP ba za mu ɗauɗan zarruga ba. A gaida da yan PDP masu yaƙi akan zaɓen mai gida. Ni Abuja gida da gida. A daban sanyo sunaye amma jinjinar ku ta zarce da. Mu kori bera mai Haka ne. batarwa. Gaishe da a midiya dan sai da kotun kaɗin tsari na gida. PDP za mu a gida da gida. Yan midiya na gaishe ku da ne da ku amana ce dan ku ne. Ni Abuja gida da gida. Na gode madalla. Ashe bana sai mun kada sai mun yanka majalisar mashi. Abuja za mu PDP ba za mu ɗauɗan zarruga ba. Sabon lahira da mai atine nan zan huta jama'a ku ji ma. Ni Abuja gida da gida. Ba a dangaje ba don wakar PDP mun saba hidima. Mu kori bera mai batarwa. Sabon gata zami Abubakar ashe yace na bugu ku ji ma. PDP za mu a gida da gida. Abubakar ata kwamandan yaƙi ai da kai muke hidima. Ni Abuja gida da Ƙarya gida. ne, kai mun canza tabbas wannan kai. Ashe bana sai mun kada sai mun yanka majalisar mashi. Abuja za mu PDP ba za mu ɗauɗan zarruga ba. Ni abu wada gida da gida dan mashi da ka mu fito. Kai ta yawwa me saurare ka saurari wannan waka ne daga bakin Saifullahi Rabi'u mai atmashi wanda ya dauki nayin wannan waka shine Abubakar Ata dan Zamiya kwamandan yaki. Domin neman ƙarin bayani 090 32 08 63 05 mai abuwa da gida da gida. Allah ba mu nasara.